Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da yau. A yau bidiyon da za mu yi bayani akan wani application wanda za ka iya ba wayarka umarni ta aiki da fuskanka. Duk abin da kake buƙatan ka shiga, ko in ce za ka kamo cikin wayanka ka shiga, ko WhatsApp, ko ka kamo bidiyo, ko dai sauran duka ayyukan wayan ɗin, da zaran ka juya fuskarka wayarka za ta iya, shi wannan application zai kai ka inda wannan abu za ya nuna ma wani ɗan logo gashi nan da wani alamar kibiya irin na kwamfuta. Da shi za ka yi amfani. To sai mutum zai shiga cikin Play Store ya ɗauko application ɗin. Kowa ya san Play Store da yake, a can na muke ɗauko application mafi yawanci abu. To gashi nan wannan application shi na gashi nan Eba Parcel ɗin ga gashi da kuke gani wannan ɗin. Wala bari mu shiga cikin application magani yanzu. Gashi wannan ita ce fuskar application na farko. Gashi nan na Faransa na ya ce mai kwanci ne. Gashi nan sai mu taɓa kamar haka. Gashi nan yana buɗe kyau mana, gashi kun gani, sai yace ka bashi umarni ya aiki cikin wayarka, sai kai mai alamar gudu. Gashi nan wala gashi nan sai kai wannan, kuma gashi nan sai kai biyan ɗin nan. Gashi nan sai haka ƙarin kwanci ne. Gashi nan yana ci gaba, yanzu yana so ya aiki da kyamarar wayanka wanda za ka saita fuskar naka. Gashi nan sai kai authorize. Gashi kuna gani, sai kai open accessibility setting. Gashi nan kuna gani wala yanzu gashi nan application ɗin kuna gani, gashi nan bai idda hawa gaba ɗaya ba, sai ka shigo ta nan. Gashi nan sai kai active ɗin shi. Gashi haka ya hau, sai kai back ka dawo baya haka. Gashi nan kuna gani, wannan ita ce fuskar application na farko. Sai ka sa wannan escape ɗin gashi da kuke gani kamar haka. Sai ka hau da wannan ɗigo-ɗigo guda biyu gasu kuna gani. Ala kun gani, gashi nan wannan fuska ta ce gata nan ta bayyana. Yanzu shi kuma application gashi nan wannan na ƙasa, shi kuma idan kuna so magana ta fita za ku saita da shi gaba ɗaya. Yanzu mun rige mun saita namu, sai mu koma fuska mu shiga wani wuri ku ga yadda abin yake. Ala kuna gani, gashi nan wannan abu shi na ta motsi kamar haka. Yanzu a cikin wayar mu ina na muke so mu shiga. Gashi nan da ka tsaye da fuskar ka ga wuri zai kamo maka abin da kake buƙata. Yanzu bari mu shiga ta WhatsApp ɗin mu. Gashi nan wannan WhatsApp ɗin mu ne. Gashi nan ala kun gani, gashi nan shi da kai ne ya shiga cikin WhatsApp ɗin mu ya kai mu. Yanzu WhatsApp ɗin mu zai buɗe ke kamar haka, za ku gan shi. Gashi nan kuna gani, yanzu ya kamo cikin, gashi nan ya saito wajen statin mu. Gashi nan muna so mu koma wajen, gashi nan kun ga wajen element ɗin mu ne wannan. Yanzu idan ina so in saurari vocal ɗin mutum, sai in juya fuskata kamar haka. Kuna gani, gashi nan kuna gani wala wannan kun gani, wannan gashi nan duk maganganun da muke yi da shi ne wannan. Idan kuma ina so ya yi min stop, ya taɓa min maganar da muka yi ni da mutum, gashi nan sai ku taɓi wannan alamar stop ɗin. Gashi nan kuna gani. Assalamu alaikum. Ai Alhaji nan ba su da kai ta kai. Wallahi kun gani ko? To kamar haka za ka ba waya ka umarni da fuska inda ka so za ta shiga. Kamar haka ne kuma sai mutum sai ya dawo fuska idan yana son ya shiga wani wuri, sai ka dawo gashi nan kamar wannan wuri na tsakiyar ɗin. Kun gani gashi nan ta dawo fuskar wayar mu. Yanzu kuma kamar haka idan muna son mu kawo hotuna su ma za mu ɗauko ma nan. Gashi nan galerin mu kwa gani, mu sai da fuskar mu nan ciki. Kuna gani gashi nan. Kun ga nan dukkan hotunan da muke da su da bidiyon ne za ta kawo su yanzu. Kun gani gashi nan bidiyon nan muna. Gashi nan kuma za mu dawo cikin foldodi. Gashi nan yanzu kamar ga hotunan na ina so in kamo wani hoto kamar haka, sai in shiga nan kamar gidan da hoton yake haka. Kuna gani wala hoton da nika son ta kamo, sai in kayan da shike in tsaye da fuskata a zuwa nan. Bari ku gani gashi nan. Gashi nan kun gani ta kamo min wannan hoto. To bayan shi kuma ina so in yi ba, sai kuma in dawo kamar wannan. Gashi nan na ƙasan ɗin da kuke gani. Gashi nan kuna gani. Gashi nan kuna gani.
wanga da kuke gani gashi nan. Kuna gani dai haka za ku yi dai, kuna ba waya ku umarni da fuska, komai kuke so za ta iya muku insha Allah. Assalamu na barku. Idan mutum kuma yana son ya tsaye da wannan abin, gashi nan zai koma nan inda alamar fuska ne take, inda kyamarar nan ta bayyana kamar haka, sai haka kai wannan ekiben ta kai wannan wuri, gashi nan kuna gani. Wala kun gani ta taɓa kyamarar yanzu ta daina aiki da fuska, gashi ko na motsa fuska ta wannan abu zai yawata amma ba zai yi aikin ku.